kuma ya zamanto yayi ne don nuna cewa baka isa ba, ya ce to wannan wanda ya yi wannan karka yadda ka bar shi har sai ka nuna mar bai isa ba. Ya ce saboda idan ka bar shi ya ci gaba da haka, wannan kaskanci ne da tawaya a gare ka, sannan kuma ifsadan lil masburi alaihi, shi wanda kai masa haƙurin wannan ka lalata shi, don gobe ma zai yi wani, zai ƙara yi wani, sai ya ƙara yi wani, sai ya zamanto ɗabi'arsa. Kuma idan mutane aka bar suka ci gaba da yin haka sai su lalace. Na ba an gane wannan anan ba aka yi haƙuri ba, kuma da yawa inda yawanci muke kuskurewa haƙuri kenan. Wani lokaci wani abu zai faru akan titi, akwai lokacin da ake kabu wai a ce wai har ma an gaya musu cewa ai a Kano in kana son ka more sai ka dura wa mutum ashar sai kyale ka, sai zaman to ɗabi'a ce da sun yi maka wani abu kana jiwa za ka yi magana sai ka ga lailayo ashar sai taɓa iyayenka, kuma mutane sai su ce maka yi haƙuri. Irin wannan kamata yi in kana da abin nan ka kai shi sai an raba ku, tunda zagi criminal offense ne, criminal offense ne, Allah kalle sha wahala. Nan gobe in ya daga zai yi wannan zagin sai ya tuna ba dan Allah ba, dan wannan wahalar da ya sha. Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV. TV3 tafarkin rayuwa.